abin da ya shafi rayuwar musulmai to wannan littafi shi ma ya kunshe shi. Malam ya samu littafin suna al-usul thalatha, asallai guda uku. Wasu asali ne guda uku, idan an ce asali shine wato ginshiki ko tushe na addinin musulunci guda uku zai ambata, wanda wannan ma ba wai da kansa zai kawo ba da molanka yake magana ba, duk zai kawo ayoyi daga cikin alkur'ani da ma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan gane malamai magabata suna yin istinbati a cikin alkur'ani. Malai ce i'lam, ka sani rahimakallah, Allah ya maka rahama ba dan ka mutu ba, kai mai karatu mai sauraro. Wannan addu'a ce wadda mun saba gari idan mutum bai mutu ba a ce masa Allah ya ji kansa. A ya halatta a ce ma Allah ya ji kanka da ranka ko ka mutu, ko da shi za a iya magama. Ai addu'a ce da rahama ko rahimakallah, Allah ya ma rahama. Ma'ana shi yake fassara Allah ya ji kanka, ma'ana ya ma rahama, ya tausaya maka. Ai ba wanda zai ce ba buƙatar tausayin Allah ko yana mace ko yana raye, ko ana buƙatar tausayin Allah. Annahu yajibu alaina, lalle ya wajaba akan mu dandazon musulmai kenan, ta'allumu arba'i masaila, musan matsaloli guda 4. Akwai wasu matsaloli da zai kawo ya zama wajibi a kaina, a kanka, a kanki, kowa ya san waɗannan masail din, matsalolin nan ka san su. Al-mas'alatul ula, matsala ta farko daga cikin matsaloli guda 4 shine yace al-ilmu, ilimi. Wajibi ne mutum kowa ya san ilimi, musamman ilimin sanin Allah. Idan an ce al-ilmu, ilimi na farko shine wa huwa ma'rifatullah, shine mutum ya san Allah. Bawa lalle wajibi ne ya san Allah. Wa ma'rifatu nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam, ya kuma san annabinsa da aka aiko masa, amincin Allah ya tabbata gare shi. Duk wannan iya karkashin ilimi, dan babu ilimin da yafi wannan, ilimin sanin Allah, ilimin sanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa ma'rifatu dinil islami bil adilla, da kuma sanin addinin musulunci tare da dalilai. Idan an ce al adilla jam'i na ad-dalil, dalil guda ɗaya mufrad kenan ko, adilla kuma jam'in sa. To ka san Allah, ka san manzansa, ka san addinin musulunci tare da dalilai. Kuma duk malam zai kawo dalilai akan wayannan wato abubuwa da ya ambata. Sai ce al-mas'alatu thaniya, matsala ta biyu, al-amalu bihi, aiki da shi. Ka san Allah da manzansa, ka san addinin musulunci, sai me ya rage? Sai aiki da shi ko? Dan babu amfani cikin ilimin da babu aiki da shi. Dole idan kai ilimi kuma ka zo me ka dabbaka wannan ilimi da ka karanta, kai aiki da shi. Al-mas'alatu thalitha, matsala ta uku, ad-da'watu ilaihi, kira zuwa ga wannan ilimi da ka sani kuma kai aiki da shi. Sannan kuma ba wai zaka zo na haka kawai bane, a sai ka kira mutane kansa. Abinda ka sani kai ma ka isar da wannan sako. To wannan shine wato matsaloli da ya kamata kowa da kowa daga cikin mutane su san su. Al-mas'alatu rabi'a, matsala ta 4 kuma shine as-sabru 'ala al-adha fihi, haƙuri kan cutarwa da take cikin wannan da'awa. Idan za ka yi da'awa, babu shakka lalle akwai cutarwa wadda dole sai ka yi haƙuri, tunda kai ba shafaffe ne mai ba. Annabawa ma an yi fito na fito da su, wadda kuma wasu ma har an kashe su a sanadiyar wannan da'awa din. Wasu an ji musu cewa maza Allah kansa an rotsa mai kansa, an fasa mai haƙwaransa, an kai mai sara, an kai mai suka, babu abin da ba a masa ba. To kaga kai ma in kace zaka dauki wannan hanya, to dole sai dai ka toshe kunnuwanka, ka ji kamar ba za ka ji ba. Zaka ga kiyayya da adawa, kiran mutane kake akan abin alkhairi, amma kuma zaka ga ana ta hantararka, ana kyararka, a sa ma suna, a aibata ka, a zage ka. Duk manzo Allah ma an masa irin wannan abubuwa. Abinda aka masa ma kai ba za a maka ba. An cutar da manzon Allah, makota su ebo datti su zuba a kofar gidansa, wani ya yanka raƙumi ya ebo wato timbin raƙumin ya zuba a manzon Allah, ba dan komai ba, saboda kawai da'awar da yake yi. Shi kaga kenan hanya ce mai kaya. Shi yasa la budda an tasbir, dole sai kai hakuri. Shine malai kawo matsala ta ƙarshe daga cikin matsaloli guda 4, as-sabru 'ala al-adha fihi, hakuri kan cutar wadda take cikin sa. Malamai sun kasa hakuri gida 3. Akwai as-sabru 'ala ta'atillah, dole ne ka dinga yin hakuri kan yi wa Allah da'a. Wannan ma sai ka jure. Allah ya ce wasta'inu bis-sabri was-salah, sallama in baka yi hakuri ba za ka iya yin ta ba.
yanzu nawa ne daga cikin mutane ba sa iya yin sallah kuma musulmi ne yayi wannan waccan kuma ba zai yi ta ba, daga wani abu ya gitta na rayuwarsa sai ga kai bai kai sallar ma wannan abin ya hu sallah kai muhimmanci sai ya bar sallar, to kaga babu hakuri kenan ko komai ana buƙatar hakuri. Sannan akwai as-sabru an ma'siyatillah, hakuri kan kin saba ma Allah. Dukkanin saban Allah ga akwai dadi a cikin su, amma sai ka kawar da kai da dadin, amma da jin dadin sai ka kawar da kai baka san ma dadin ba. Wanda yake shi san dadin, kai da baka yi kaga baka san dadin ba ko? Da wani saban Allah dan annabi ya ce dukkanin wato ita wuta an zagaye ta da sha'awa sai ga duk abubuwa na laifi kowa iya so yayi, kana so ka dan giyan nan ka shate ka ji kai ma ya ake ji ne, zinan nan dai wani iya so amma ga kawai sai ka daure, sai ka daure, in ba haka ba sai ka je ka aikata, sai ka yi hakuri kan wayannan abubuwa, dan cuwa-cuwa, dan cuta da dan kaza da sauransu duk ana so a yi, sai abu ne wanda yake akwai bagas a cikin sa, tata da sauransu, dole sai ka yi hakuri akan kin saba ma Allah. Sannan akwai as-sabru ala aqdarullahi al-mu'lima, kai hakuri akan kaddarar da Allah yake dorawa bayi masu zogi masu zafi. Allah zai jarrabe ka da rashin lafiya, Allah zai jarrabe ka akan dukiyarka, samun hasara, Allah zai jarrabe ka akan iyalanka, duka wannan sai kai hakuri, sai ka jure. Idan kai haka sai ka samu lada mai gwabi. Allah ya ce innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, ana cika ladan masu hakuri ba tare da lissafawa ba. Ko za mu kwana anan da karmu. Waddalilu qawluhu ta'ala, dalili fadansa madaukakin sarki, mana zai kama hujja akan wannan maganganu da lissafu ma guda hudun nan. Bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Suratul asr. Bayan bismillahir rahmanir rahim an bude wannan sura da rantsuwa, wawul qasam. Allah ce wal asr, Allah yana rantsuwa da zamani. Wasu malamai sun ce sallar la'asar, ko dai wanne ne, ma'ana dai Allah yayi rantsuwa, amma dai an furin da al'asar zamani. Allah yayi rantsuwa da zamani. Zamani shine lokaci da ko da yaushe da fitowar rana da faduwar ta shine zamani aiko. Allah yayi rantsuwa da wannan. Duk abin da Allah ya rantsuwa da shi yana da muhimmancin gaske. Allah ce innal insana, bayan ga kuma wawul qasam na rantsuwa sai kuma ga nunu taukid, innal insana lafi khusrin, lalle dukkanin dan adam yana cikin hasara, kowane dan adam yana cikin hasara da tabewa. Sai Allah istisna'il munqati, sai dai illal ladina amanu, sai dai banda wa'anda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka nagari, aiki na kwarai, aikin da ya dace da shari'a shine aiki na kwarai. Da aikin da bai dace da shari'a ba bai shiga cikin a'malus salihat ba. Wa tawasaw bil haqq, suka yi wa junansu wasiya da yin gaskiya, wani kai gaskiya a cikin mu'amalarka, wani kai gaskiya, wanda ke gaskiya, kowa ana so me ya dinga wasiya da yin gaskiya, to sun dabbaka sun yi haka. Wa tawasaw bis sabr, suka yi wasiya da yin mai haƙuri. Yanzu abubuwan da ka ambata guda hudu sun fito a cikin wannan aya sura ko ba su fito ba, duka sun fito a cikin su. Kaga maganar da ya maganar farko neman ilimi, sannan sai mai aiki da ilimi, kaga amanu wa amilus salihati, sannan mai adda'awatu wa tawasaw bil haqqi, adda'awatu ala sabr wa tawasaw bis sabr, kaga duka komai ya fito a ciki. Wanda zamu dakata anan gurin, mun kwana akan wannan sura, insha Allah karin bayani zai zo wani sati. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.